alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa gode wa Allah da nima da mana gashi mun sake zuwa yau talata wanda daidai da 10 ga watan Zulqa'ada hijira ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1425 wanda daidai da 21 ga watan Disamba kuma yau karatu za a kuma an gama da mukaddima kamar yadda za ta yi riga da kanke muna da kawai insha Allah Malam Ibrahim Ahmad Bakari zai za mu shiga cikin littafi ko da ke dai mun sabin da malam zai yi sai la karmaka Allah الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم زامو تشغى ذكرات اللتاف قلوب المرام من جمع أدلة الأحكام duk da a cikin ƙaddamarwarmu ba mu gama su ba akwai ɗayan da ya rage to ba laifi tun da ‘yan uwa sun nema mu ma mun kosa mu ci gaba da karatu saboda haka za mu ci gaba da karatu har lokacin da Allah ya bada daman kuma komawa zuwa ga wancan mukaddama kamar yadda muke gani a gaban mu wannan littafin ya fara da kitabu tahara wato littafin tsarki a cikin littafin tsarki idan aka ce tsarki kamar yadda kullum muke cewa watan a addinin musulunci tsarkin nan ma ya kasu kashi biyu akwai tsarkin da ake ɗiban ruwa a yi ma jiki akwai tsarkin kuma da ake ma zuciya tsarkin da ake ɗiban ruwa a yi ma jiki wannan tsarki ne da malaman fiqihu suka fi shagalta da shi suka fi natsuwa suka fi tsayawa da bincike a kan shi tsarki kuma wanda ya shafi tsarkin zuciya wanda ake ma zuciya kamar yadda jiki yake da gaɓoɓin na zahiri zuciya ma take da irin nata to wannan kuma tsarki ne wanda ya shafi malaman sufanci watan an raba aiki ne ba wai ana cewa wannan ya fi wannan bane a dukansu suna da muhimmanci saboda duka koyarwan annabi ne sallallahu alaihi wa sallam to amma saboda a raba aiki dan a sami takhassus a sami khassasa wa taqsimul amal sai zan malaman sufanci sun shagalta da janibin sun fi shagalta da janibin tsarkake zuciya kamar yadda malaman fiqihu ko kuma binciken ilimin da ya shafi fiqihu ya fi shagalta da janibin tsarki na zahiri sura haka malam a nan ba wai dan bai san wancan bane zo littafin shi a fiqihu ne na hadisi shi yasa sai ya fara kawai da tsarki irin wannan na zahirin to kuma tsarki kamar yadda muka sani farkon abin da ake tsarki da shi shine ruwa sura haka sai fara da babul miyahi wato a cikin littafin tsarki to babi na farko da za a yi magana a ciki shine babul miyah jam'in ruwa kenan jam'in ma'u in aka ce ma'u to jam'in shi almiyahu yana cikin irin kalmomin da suna da jam'i kawai saboda larabawa na faɗi amma ba wani abu bane wanda yake da ruwa kaɗan da ruwa mai yawa duk sunan shi ne ma'u illa malamai suka ce abin da yasa ake ce ma wannan ma'u wannan ya gama yana da jam'i miyahu saboda ruwan kala ne akwai ruwan sama akwai ruwan rijiya akwai ruwan famfo to a ta nau'i sai ana kiran shi miyahu alhamdulillah hadisi na farko a cikin ce an abi hurairah radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fil bahri huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maytatuhu akhrajahu al-arba'atu wa ibn abi shiba wasu suna ce mashi ibn abi shiba wasu suna cewa ibn abi shayba wallahu lahu ay wa lafdhu li abi shayba ibn abi shayba wa sahahahu ibn khuzaimah wa tirmidhi ورواه مالك والشافعي وأحمد عن أبي هريرة أرويت وانا حديث daga Abu Huraira sunansa ne da yake yarinta ake kiransa da shi watan abokansa lokacin suna yara yana da mage yana yawan wasa da ita so da haka abokan shi suka sa mishi suna Abu Huraira amma daga baya manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya mai da sunan Abu Hirri saboda Huraira mace ce kuma tasgiri ne saboda haka sai ya mai da sunan zuwa ga muzakkarin
ya ce mashi abu hirrin uban mage uban mazuru ke da namijin mage to yakan ce masoyin shi ya kira shi da wannan sunan a wata abu hirrin saboda shi wannan sunan ya fi soyuwa a gare shi saboda masoyin shi ya kira shi da wannan sunan ainihin sunansa duk da malamai sun yi sabani daban-daban akan sunansa har ya kai ma akalla sabani kashi 30 wannan yace ga sunan shi wannan yace ga sunan shi amma dai mun san sunan shi kafin musulunci Abdul Shamsin ne amma dai bayan musulunci kamar yadda ya zo a hadisi wata rana lokacin da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai musulunta Annabi ya tambaye shi me sunan shi yace Abdul Shamsin yace bala Abdurrahman yace a kai ba bawan zarana bane kai bawan ya rahama ne bawan ubangiji ne saboda daga nan sai sunan shi ya koma Abdurrahman ibn Sakhrin sunan baban shi Sakhr ad-Dausi shi mutum ne wanda ya fito daga kabilan Daus kuma kabilan Daus mun sani shi Abu Huraira farkon musuluncin shi ya musulunta ne kafin ya zo Madina duk da ya zo ya musulunta a gaban Annabi a cikin shekaran Haibar to